Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Labari da dumudumin sa. Kungiyar Boko Haram ta kashe sojojin Najeriya yayin wani sabon hari da ta kai Borno a ɗazu-ɗazun nan. Masu sauraron mu gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu, wato daga jihar Borno, inda 'yan Boko Haram ɗin suka kai wani sabon hari suka kashe wato sojojin Najeriya. Amma kafin mu kawo muku wato cikakken rahoton da Allah, ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna kararrawa domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Rahotanni daga Najeriya na cewa ƙungiyar Boko Haram ta kashe sojojin Najeriya guda 7 da 'yan sa kai wato guda 4 bayan wani hari wato na kwantan bauna wato a tsakanin karamar hukumar Marte zuwa Dukwa wato a jihar Borno da ke arewacin wato Najeriya maso gabashin kasar nan. Wasu majiyoyi wato sun ce ɗaya daga cikin motocin da ke wato cikin kwambar wato sojojin ce ta taka wato wani abin fashewa da aka binne a ƙasa wato wanda aka fi sani da bom, wato nan take wato wannan bom ɗin abin fashewar ya tashi da wannan motar da mutanen da suke cikin ta wato sojojin. Majiyoyin tsaro sun ce jim kaɗan bayan fashewar ne kuma mayakan suka rika harbo manyan makamai ga motocin jami'an na sojojin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba wannan ne karan farko da aka kashe sojojin kasar ba a harin kwantan bauna a wato yankin da Boko Haram ta yi sansani ba, don ko a watan Afrilun da ya gabata ma an kashe wasu da dama bayan da motar su ta taka wato wani abun fashewa wanda ake kira da bom da aka danna wato a ƙarƙashin wato ƙasa a jihar Borno. Babu shakka irin waɗannan abubuwa da suke faruwa wato a jihohin Najeriya wato na rashin tsaro, duba da irin wato yanayin da ake samun kai wato kamar irin jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar wato Sokoto, wato inda ko a ɗazu abubuwa dai sun faru a jihar ta Sokoto. Uwa uba ita ce wato jihar Borno, irin abubuwan da suke faruwa. Wato dama dai kamar yadda muka sani jihar Borno jiha ce wanda 'yan Boko Haram suka yi mata ƙawanya, suka yi mata sansani iri-iri a cikinta. Babu shakka dai ƙungiyar ta Boko Haram ana tunanin ƙungiyar da ta mutu saboda mutuwar shugaban ƙungiyar wato Abubakar Shekau. Tun lokacin da aka kashe Abubakar Shekau, jama'a da dama wato suke ganin cewa ƙarshen Boko Haram ya zo saboda dama dukkan abubuwan da yake faruwa wato na kungiyanci na Boko Haram wato Abubakar Shekau shine wanda yake jawo shi. Amma tun da ya mutu aka kashe wasu dakaru nasa da dama, ake ganin cewa wannan kungiya ta Boko Haram ta zo ƙarshe. Amma kuma sai dai kuma gashi suna ci gaba da wato gudanar da al'amuran da suke gudanarwa, kamar yadda kuka ji haka sun kai wato wannan mummunan hari wato a Borno State. Haka zalika iya wato kungiyar Boko Haram za mu iya cewa ta yi asarar rayuka da dama, kusan mutane dubbai ne suka mutu a wato irin abubuwan da suke gabatarwa. Haka zalika idan muka koma kan 'yan bindiga wato su ma kansu sun yi asarar rayukan al'umma da dama wato a arewacin Najeriya. Kuma babban abin takaici shine dukkan waɗannan abubuwa da suke faruwa suna faruwa ne wato a iya arewacin Najeriya banda kudancin Najeriya. Babu shakka taɓarɓarewar tsaro a Najeriya za mu iya cewa ko da akwai ta akwai ina, arewacin Najeriya su ne waɗanda suke fama da wato wannan rashin tsaro. Domin kuwa zai yi wuya ka ga rana ta fito ta faɗi baka ce an ce a ɗaya daga cikin jihohi na Najeriya wani abu na rashin tsaro ya faru ba, an kashe wani ko kuma an tashi wato bam. Ko kuma dai mafi wato yawanci zaka ji an ce 'yan bindiga sun zo sun harbi wani ko kuma sun sace wani. Haka zalika harkar kidnapping din nan duka yawanci a arewacin Najeriya zaka samu waɗanda ake ɗaukewa duka anan take faruwa. Wannan ce ta sanya ake zargin shugabannin da suke shugabantar Najeriya da cewar shin anya kuwa suna kishin Najeriyar, wato irin waɗannan abubuwa da suke gudana sun ki tashi sun yi wato uwa su yi tsaki akan wato a daina. Sai dai kuma wato hukumar tsaro tana cewa tana iya ƙoƙarin bakinta wato na kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. To da fatan dai Allah Ubangiji ya kawo mana tsaro a wato jihohinmu na Najeriya
dukkan waɗanda suke da sa hannu wato akan dukkan abin da yake faruwa a Najeriya. Allah ya tona asirin su ya kawo mana tsaro wato a cikin ƙasar mu. Dukkan waɗanda suke ɓata gari, Allah ka san inda suke, ka san aniyar su, Allah kai mana maganin su. Idan kuma masu shiriwa ne, Allah ga kanan ga suka shiryar da su. Idan kuma ba masu shiriwa bane, Allah kai ka san yanda za ka yi da su, ka ɗauki matakin da ya dace a kansu. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha ta mai kawo muku bidiyoyi da kuma labarai da dumi-dumin su. Ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku dana ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu.